alhamdulillah a gaskiya yau ranar farin ciki ne kuma kullum muna faɗa Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. Ina so yin amfani da wannan dama in gode mai girma gwamnan jihar Kano kadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje domin irin gudunmuwar da ya bamu a wannan takara. Mai girma deputy gwamna kuma gwamna mu na gobe Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ma ina gode mai kwarai da gaske irin gudunmuwar da ya bamu. Ina gode wa shugabannin jam'iyya, delegates da duk waɗanda suka zaɓe mu a wannan takara. Amma kuma ina son tabbatarwa al'ummar ƙaramar hukumar Nasara da kuma jihar Kano gabaki ɗaya cewa ayyukan alheri waɗanda muka fara, waɗanda sira da yawa na lissafa su a baya, ba na gani sai na kuma lissafa su. Wannan ayyukan alheri da muka fara muna so mu ci gaba da shi, mu daɗa gini a kansu, kuma ina musu alƙawarin wannan amana da suka damƙa a hannuna da yadda Allah zan riƙe wannan amana. Ina fatan Allah bani dama na riƙe wannan amana.